Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da zaka dinga kawo muku kayatattun littattafai masu fadakarwa, nishadantarwa da ma wa'azantarwa. Wannan karam mun dauko muku wani littafi ne mai suna Antin Dadi. Littafin da marubuci Nura Sada Nasimat ya wallafa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa. Zarar mun dora shirye-shiryenmu za ku samu. Antin Dadi ta fitake cikin wani irin taku na daukar hankali. Duk wanda zai kalle ta a karan farko zai yi tunanin yanga ko jan aji take yi. Amma ba haka abin yake ba. Tsananin damuwa da bacin rai ne suka gama dabaibe ta. Ta rasa yadda za ta iya samawa zuciyarta hutun wannan wahalar. Ta rasa yadda za ta iya jure lokacin da ta bata ta juya don komawa gida ba tare ta cimma burin abin da ya fito da ita ba. Wannan shine mafi girman shaharar damuwarta wanda bata jin za ta iya sarar da lokacin nan a iska. Yanayin rana ne, yawancin matasa na makaranta, mata ko maza matsakaitan da take sa ran gani da tambaye su babu su. Tana kuma tsoron fadawa gidajen mutane saboda juyawar zamani. Ta dan tsaya tana waje da hango wani shagon saide-saide. Zuciyar ta raya mata ta je kila ta dace. Amma me kafin ta karasa ta ga mai shagon ya fito da sauri ya fara kokarin rufewa. Da alama uzurin gaggawa ne ya taso masa. Idan ta ce za ta isa gare shi da bukatarta bata yi masa adalci ba. Don haka ta hakuri. Kazar wahalar ce bata gaji da figewa ba. Tunda har ba za ta koma ba tare da ta cimma nasara ba. Ta karya wani lungu kwatsam ta hange shi. Yassar yana tafiya ya juya baya. Sanye da kananan kaya dogo ne ya tara su ma a kansa. Da bayan wuyansa za a fahimci launin fatar jikinsa baki ne. Ta kara saurin takunta har ta kusa cin masa. Assalamu alaikum. Yassar ya juyo yana fadin wa alaiki assalam. Ta ce don Allah tambaya nake. Ya ce Allah ya sa na sani. Amin. Gidan Antin Dadi nake nema. Wallahi na sha wuya fiye da tsammani na kasa gane gidan. Kuma an ce min nan unguwar ta sararin tsako take. Ga wayoyinta duk a kashe. Yassar ya kalli matashiyar budurwar da ke gabansa daga ƙasa har sama. A tamfaci a jikinta da zumbuliyar hijabi. Fara tas ba irin farin da ake sayowa a kanti ba. Siririya kuma doguwa babu inda jikinta ya lankwasa. Tsawon nata bai sa ta yi doro ba. Tana da dogon hanci kamar ƙarshen karas. Sannan bakinta a tsuke yake da alama ko ta yi murmushi. Ba zai bude bau ba. Yassar ya jinjina sunan da ta ambata a gare shi cikin zuciyarsa. Ya kawar da kai da kallanta. Muryarsa na nuna ko in kula. Ya ce na taɓa jin sunan amma ban san ko a ina ne gidan yake ba. Budurwar ta nuna yanayin karaya sannan ta rausayar da kai. Gaskiya ba zan boye maka ba, ka cutar da ni. Da sauri Yassar ya juyo ya kalle ta da yanayin mamaki. Ya ce na cutar da ke kamarya. Ta ce ka san baka san inda nake nema ba, saboda me zaka jirga ni a tsaye kana kare min kallo kamar ka samu talabijin. Yassar ya sake kallanta sosai ya kuma ga kunyar mara kunya a sara. Saboda me zan yi mata kawaici? Idan zan bata lokacin kallonki to hakika zan iya bata lokacin kallon gwaggon biri. Budurwar ta fiddo idanu a firgice ta bude baki. Za ta yi magana yargata bayan ya nuna ta da yatsa. Ban tsaya kallonki dan nazarin kina da kyau ko akasin haka ba. Na tsaya ina jaddada takaicina da zuciyata ta haƙince ni. Ta bani shawarar tsayawa wajen irin matan nan masu ci da addini. Saboda haka ki taka a sannu. Ya ƙara shifiricin tare da juyawa zai tafi. Idan ka koma gida ka sanar da gwaggon birin gida ka haɗu da ƙawarta. Tsak! Yassar ya tsaya. Bayan ya ji wani nannauyan dutse ya sauka a tsakiyar ƙwaƙwalwarsa. Ya ɗan waigo a hankali don gaskata shi aka aiko wannan mummunan saƙo wayan babu kowa. Alamun wani mutum ma ya taɓa tsayuwa a wajen babu. Hakan ya sa ya juyo da sauri don ya tabbatar ba gizo kunnuwansa suka yi masa ba. Muryar budurwar da ke neman gidan Antin Dadi ne ya ji a kunnuwansa. Cikin yanayin firgici da al'ajabi yake waige-waige gashi dai lungu ne. Amma mai irin babban layin nan wanda tafiyar minti biyu ba za ta ɓatar da wanzuwar mutum ba.
ina ta shiga, ya tambayi kansa, an jin daɗi, ya furta asarin, turka shi, maji inda aka binne tsohuwa da ranta, kash laifin daɗi ƙarewa. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu kan tagwayen tashoshinmu na Simat TV da Khalil AZ TV domin sauraron cigaban wannan ƙayataccen labari. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.